Ya shugabana, ƙishirwa za ta kashe min ɗana. Ya Ummu Rabi, ko ɗigon yawu ni ma babu a cikin maƙogwarona. Ya shugabana, shin ba ka yi wani abu ba? Shin ba ka roƙe shi su ba shi ruwa ba? To shi kenan, kawo shi, bari na je in gwada ko Allah zai sa su ba shi. Ka lulluɓe shi da abayarka, saboda kada zafin rana ta ƙarasa shi. Ya sojojin Kufa da Damascus, ku tuna na zo nan ne a bisa gayyatar da kuka min domin na zo na koyar da ku addini. Maimakon ku tarbe ni a matsayin baƙo, ni da jama'ata, sai kuka zama masu tozartarwa a gare ni. Kun hana mu shan ruwa har na tsawon kwana 3. Kun kashe min ‘ya'yana, kun kashe min ‘ya'yan ‘yan uwana, kun kashe min ‘ya'yan baffana baki ɗaya. Idan a hukuncinku, hukuncin kisa ya hau kanmu, saboda mun ƙi mubaya'a ga fasiki Yazidu ɗan Mu'awiya mubaya'a, to ga wannan jaririn, shin laifin me ya yi muku? Yau kwanansa 3 ko ɗigon ruwa bai sha ba, ballantana ya ci abinci. Ga ƙishirwa tana son ta kashe shi. In har addinin da kuke rayawa addinin Musulunci ne, to ina roƙonku da ku shayar da wannan jaririn ruwa saboda Musulunci, ko ya samu ya tsira da rayuwarsa. Ku tuna, kuna da ‘ya'ya ƙanana jarirai irin waɗannan a gida. Ina gama ku da Allah da son da kuke yi wa ‘ya'yayenku, da ku shayar da wannan jaririn ruwa kafin rai ya rabu da gangar jikinsa. Ku dakata, yanzu zan raba muku gardama. Har mala, raba musu gardama. Ya Rabbi, ka ga yadda suka yi wa wannan ɗana, na kawo masu shi don su ba shi ruwa, amma sun shayar shi da ruwan kibau. Rabbana taqabbal minna. Ya shugabana, me suka yi wa yarona?
ya Ummu Rabi, na nemi su ba shi ruwa, amma sun shayar da shi da ruwan kibau. Ya shugabana, ina roƙon alfarmarka da ka binne wannan yaron da hannayenka, domin bayan baka nan za a zo a yi wa mutane musla.